abin da suke a ɗakin taron muninsa ya isa, harshe ba zai iya faɗansa ba, muninsa ya isa. shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ta'atuna fi nadikumul munkar. Idan aka ce wannan ɗaki ne mahaɗa ta 'yan liwaɗi, to kunya rashin kunya duniya ya ƙare a gurin. Don haka in ka dubi tarihin musulunci, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu mutanen da ya tsine musu albarka sau uku a lokaci guda kamar 'yan liwaɗi. manzon Allah ya ce mal'unun man waqa'a ala bahimatin mal'unun man amila bi amali qaumi lut. Duk wanda ya tara da dabba Allah ya tsine mar albarka. Don mutumin da ya aikin 'yan liwaɗi, manzon Allah ya ce tsinanne ne. An riga an tsine masa, ba wai sai ka tsine mar ba, dama tsinanne ne. Salasa marratin manzon Allah ya faɗa sau uku. Wannan hadisin yana silsilatu sahiha, hadisi na 3462, yana sahihul jami'i sagiyar hadisi na 5891. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da tsinuwar Allah akan masu aikin liwadi. Don haka yana da wuya mutumin da ya sanya liwadi a gaba ya gama da duniya lafiya, yana da wuya. Allah shi kare mu. Abinda suke aikatawa a ɗakunan ba shi da kyau, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. To amma duk da haka an samu wasu hadisai waɗanda suke nuna ƙoƙarin fassara wannan guri. Ta'atuna fi nadikumul munkar, akwai hadisin ummu hani. Wannan hadisin yana sunan Tirmizi. Al-Imam Tirmizi da ya ruwaito yace hadha hadisun hasanun, hadisin yana da kyau. Hadisin ummu hani yar sayyiduna Ali bin Abi Talib, Allah ya kara musu yarda, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce masa wa ta'tuna fi nadikum munkar, ga abinda Allah ya faɗa mana a suratul ankabut.